bauta ne ga Allah. Yadda za ka gane Allah ya rina ka, rinin Allah ya same ka, malamai suka ce zama kana da hudu'ul qalb wal jawarih, ya zama kana da kankan da kai ma Allah a zuciyarka da gabanka. Duk lokacin da mutum ya ga saboda Allah ya bashi ilimi, ko Allah ya bashi dukiya, ko Allah ya bashi kyau, ko Allah ya bashi nasaba, sai yana tafiya yana takama a ban ƙasa, sai Allah ce wala tamshi fil ardi maraha, yana takama bai samu rinin Allah ba. Wanda ya samu rinin Allah zaka samu zuciyar shi ta karye ga Allah, gangan jikin shi da gaban shi sun karye ga Allah, zaka same shi mutum mai tawali'u, to ne ya samu rinin Allah. Abu na biyu shine ya zama yana da al-imanu sahih, imanin sai zama lafiyayyen imani, babu wani gurɓacewa cikin imaninka. Ka ba wa Allah matsayinsa na Allah, ka ba wa annabawa matsayinsu na annabci, ka ba wa kowane bawa cikin bayin Allah matsayinsa na bawan Allah. Ba yadda ka ɗauki matsayin bawan Allah ka ba wa annabi, ko ka ɗauki matsayin annabi ka ba wa Allah, ko ka ɗauki Allah ka ba shi matsayin annabi, ko ka jirkita ba a yadda ba. Imaninka ya zama kowane abu ka tsajiye shi a gurbinsa, li kulli maqamin maqal. Kowane abu da ka sani yana da gurbin da Allah ya ajiye shi, da haka ka ajiye shi a gurbinsa, wannan ka samu rinin Allah. Sannan kuma akwai fi'il jamil, kullum a rayuwarka ya zama kana ƙoƙarin yin abu mai kyau, to ka samu rinin Allah. Idan ka ga zuciyarka tana gaya ma ka yi abu mara kyau, ko ta fuskar aƙida, ko ta fuskar mu'amala, ko ta fuskar ibada, ko ta fuskar kowace irin fuska, ga zuciyarka tana gaya maka yin abu mara kyau, baka samu rinin Allah mai kyau ba yadda ya kamata ba. Daka kai ko da tunani ka ji zuciyarka tana gaya ma na kaje kai fasikanci ko kai sabon Allah, kuma sai baka jin wani abu na maka birki akan wannan sabon, zuciyarka bata samu rini mai kyau ba. Akwai buƙatar ka yi imanin ka gyara. Da haka kullum ya zama zuciyarka aikin alkhairi, kyawawan ayyuka take kokarin gaya maka yi. Idan shedan ya zo ya fara gaya maka yi abu mara kyau, to kaga zuciyarka kuma tana kokarin fada da wannan abin, tana yaƙi da shi. Wani zaka ji har kaman zaka yi hajijiya saboda zuciyarka na so ta yi sabo, kai kuma ka ce ba za a yi ba, tana janka kana janta, tana janka kana janta, to ka samu rinin Allah. Allah karna zukata.